tsallake ba. Jama'a kira salama alaikum zo ku ba dogon dogon mi taron kararwar juna ilimi tsira ne da mu da ku. Wal asar rantsuwa ce da Allah gai kira mu yayi gaba dai. Kan mai tunatar amma gaki mai lai cikin al'asara ta gaba za mu tsallake ba na bane. Mai nauyi sai aka sauke abinka don kalubale da sauki kai haƙuri kira idan aka ɓata ma ai gaskiya da ɗaci da wuya in aka baka wuya kai malan karka ba da ɗaci. Kullum shi dai mai haƙuri shi ke tare da Allah ne baka kai ji ɗan ba dan Allah barka yi fushi. Jama'a mai danka tsoron Allah kullum mai danka tuba muka yi wa gaban jore ayya jama'a ban zama haukace ba ne ya tattalauci yanayi ba za mu sallame ba to kai ji kaga ya an gaya shi ne samu ba wai ara daya ba annabi ne samu.